Amma da go, mu je. yanzu za ka bari matan bayan ga kofar sarki ga kofar gidan mu yamma ma tukuri wadon da kai wadon na kalin na kalin kalin na ma imani matala ka nema yaran kwari matala ka nema imani matala ka nema yaran kwari matala ka nema ma kan auren jaki wannan daga sarki sai mu kan auren jaki wannan daga sarki sai mu kana canji 500 kawo na iya harbin jama kuma na iya harbin kaira sai mu cika dai mu doge kana mu kurkure wuta ba ka dangane iya da kaushi amma kan karewa muna yi ka dangane yana da kaushi amma kan karewa muna yi masu kuyi olin kai olin na kayan na kalin kalin na masu kuyi daga sajon banza masu a san abuwan yan mata masu dan ne rama barayi masu kuyi kulo alo suke yi kafar ma alo suke yi kayan shayi alo suke yi wai game da ma ga launu ana musu bibi dama masu sai kwanar ka na gansu na ce ƙarya kuke yi sai ran da gida a kwance daunin da gida a zaune mai nau daga taron banza masu a san a gurin yan mata da tsini baya tsini dan kanshi gudu suke yi dan kallo gudu suke yi har ita ma dai gudun take yi dan tone ido yake yi mai nau daga taron banza a san a gurin yan mata wai sun iya duba duba wai sun iya dubi kalina baba ne ya saya mu na ce ka fi jakar banza koma gidan ubanki dan nan ba gidan ku ne ga masu kuɗi wadda mu kai wadda na kalin na kalin kalin na masu kuɗi min yaba gode Allah ya saka kuma sai shekara mu dawo ai laudai wata na bara idan azumi ya tsare sai mu koma garin mu bari dan nan ba garin mu ne ba kuma mun bar fara iyalau kar wani abin ya faru